gode Allah shi taya ma ga kudi ga iko ga kudi ga iko ga kudi ga iko maiya da gulbin nera maiya da tekun nera alja zamani oga mai girma Allah ka kai ni birnin Algeria Allah ka kai ni birnin Algeria ni yan gano babba dan babba Allah azizu ake babban dodo wanda shi jirgi ne ga kudi ga iko kuma dan gidan girma no kuma dan gidan babba no dan gidan masu daraja lumbulungu ta kai ta ka ta lalace ba girma ba ga sabro sai ana kwana ai ka zarce su ka zarce a yan wawa sun buga sun barka oga mai girma na gaice ka neman mansani mai muga wake neman mansani mai dan kudo nasara a wata anan Nijar maradi gida ga wanda ya san hanya maradi gida ga wanda ya san hanya ogana sabon tura oga ka jike ni tabbas zaki ne namijin fama kai mai gari ne kayan gaskiya madam ki da can ango wace dan gidan girma kuma dan gidan babba dan gidan masu daraja oga mai girma ni mamman sani mai dan gudu na rabila ya Allah ka tare mana Nijar kasan mu ce Nijar gidan mu ce oga Abdullah Aziz oga na labu sannino oga babban dan kasa ne kuma mai girma babban dan kasa ne kuma mai girma Allah dauka ga Nijar gida kasa mai girma Nijar gidan mu ce Nijar kasan mu ce oga na babba uban gida na babba jirgi na dodo ka sako na aika babban dodo na kawai ni ka jike ni babban dodo na kawai ni ka jike ni oga na babba